madogara imamu. Ya madogara barhama ya majingina imamu. Wahidin ahadin ya Allah sana motsa. Kara sai ta min ruhi kara samu tsatsa. Na gamo da abin daɗi dole ne na tsotsa. Ga faɗin hanya mai yi ya zo makotsa. Assalatu alaika ya fatihi zamani. Salatul fatihi haskensa ya yi ta kaini. Sasa abutuna ku yana warwaren gudani. Da faɗi makanzi ya dole ne ya zini. Assalamu alaika ya kudubul makatobi. Dole ne mu fada musu hanyar ka babu rami. Ya Amadu bar mu cikin ka da tasalimi. Akan aikin kere dukan mukami. Aya kofar tafiya garkuwa a faila. Tajallin din da kayo ya kawar da illa. Sumin nan ya tsumu alkairi kuka bulla. Ni ba ni barin ka da ɗaya uban kamala. Safiya mai daɗi aikin cikin yaƙini. Ƙurewar kerewa shehu kaishe ni. Cikakken alƙawari ga wasu zamani. So nake maka dan Allah shehu karka bar ni. Ina ƙaunar ka da kyau ya balaminu. Zan tayo maka bege ko da ina a sijinu. A ya kubutar kubutattu ainul ainu. Kaulahi kai mini wallahi na yakinu. Halaccin so ni zan yo gare ka baye. Dan kai mini komai samun ka ne na waye. Dole ne na yi wanka domin ka yi gaye. Matasan faila wallahi kar mu lauye. Ka'idan duban zati yau ina kamar ka. Shehu bara mawaye mai martaba ita ka. Hanya an kale komai ya shigo jikinka. Mun yaba sun zaga mai za ya samu barka. Ya mun sha'ani mai karkare jalala. Tafiyar wuta na yi domin akwai kamala. Kai da ka kalle mu a bara ma babu illa. Muna masa zallar so ne wallahi Allah. Dogaran mu ga kai ne ya jami'al ulumi. Shewa alƙiblar masana mai kawar da zulumi. Tunda dai ka bayyana mai zai hana su rami. Mai ja maka bashi ba jannatun na'imi. San ka tsira ne in yasudin ka wajibi ne. Hadara ta bayyana shi binta arziki ne. Basumi ba wayo malam kawai rabo ne. Yau jaridar ta siyu labarin oga ne. Na shigo sun miƙe amma akwai bayani. Shehu ne gata na karma ko hantare ni. Shi ya zama salina kowa da shi ya ganni. Na fito a hakan mai kallo kawai ka bar ni. Jattula sanai ta farki abin a duba. Shehu mai tafikin halarori ku zo mu duba. Masu ji ku fahimta shi ne uban muhabba. Shi habibi ne daga taskar baje azaba. Ranka shi daɗe amanar shewa bibu. Taskira mai boye gaibun da babu gaibu. Ahmadun godewa ne yau cikin hijabu. Shehu mun koya daga fadar kamar aibu. Yau maza an ji
ributa an kasa gane hanya, ga ƙasa ta girgiza don ma akwai sanayya. Mu riƙe Allah ɗaya shine abun biyayya. Rayuwa ta yi daidai ba wanda za ya juya. Kai gaskiya ta bayyana, ƙarya ki zo ki fece. Babu mai mana wayewa, hanyar mu ta daban ce. In ka zo da jabon sirri dole za a kwace. Kofar failar nan an gane arziki ce. Madugun tafiya yau komai yana jikinka. Soyayyar annabi ma sai an zo gare ka. Shehu Amadu Tijjani shi ko na gare ka. Gagara fuska wai mai zai hana a soka. Cancantattu ban karama. Shehu sai ka so ni a yau zana sam salama. Ka amince in zama naka ya barhama. Ni fa kai ne gata na ko ina na kowa. Kai mai ta da shehu wallahi zaka taɓe. Sai ka rasa ci da gidan ma da zaka rabe. Sutura kuwa sai ta ƙare ka zo ka saɓe. Karshen zancen sutura kuma sai ka zobe. Ya imamul kulli muradin dukan halitta. Mai nema ya sha newansa ya jigata. Mai tunani ya yi tunaninsa ya wahalta. An kasa sanin ka abin ya wuce a furta. Garkuwar da kai mini ya gausi na fahimta. Garkuwa da ɗakare mun sharrikan halitta. Dan annabi kai mun kama a ce na furta. Garkuwa ne ke begen garkuwan halitta. Ya madogara imamu, ya madogara, ya madogara imamu, ya madogara, ya madogara imamu, ya madogara, ya madogara, ya madogara.